taɓa tunanin yadda duniya ke haɗuwa gaba ɗaya a taswira ɗaya? Ko kun san me yasa muke iya ganin inda kowane wuri yake daga gidajenmu har zuwa ƙasashen duniya? Wannan yana faruwa ne sakamakon taswira. Taswira wakilci ne ko kuma alamomin da ke nuna wurare a doron ƙasa. Tana bayyana nisa, siffa da kuma inda abubuwa suke, kama daga kan hanyoyi, tsaunuka, koguna da kuma iyakoki. A da, mutane sukan zana taswira da hannu a ƙasa, amma masana kamar Eratosthenes da kuma Ptolemy sun kawo canji ta hanyar ƙididdigar girman duniya. Daga baya kuma Al-Idris ya ƙirƙiri taswirar duniya mai cike da ilimi a ƙarni na 12. A yau, taswira ta zama digital GPS da kuma GIS wajen nuna hanya, yanayi, yawan jama'a, har ma da nisan tafiya cikin sauƙi. Gwamnati, masana da 'yan kasuwa duk suna amfani da su wajen tsara makomar al'umma. Kowace taswira tana ɗauke da sikeli domin nuna nisan da ke tsakanin wurare. Layukan latitude da longitude domin gano inda duniya ta tsaya. Taswira ba kawai zane ba ce, hanya ce ta fahimtar yadda duniya take. Tana koya mana yadda muke haɗa a waje guda duk da bambance-bambancen da ke tsakaninmu. Shin, sau nawa kuka taɓa amfani da taswira domin aiwatar da wani abu? Kun taɓa samun wata nasara a rayuwa ta dalilin amfani da taswira? Idan aka ba ku dama domin ku zana taswirar rayuwarku, wace hanya za ku bi? Ku hanzarta ɗauko apps ɗinmu a Play Store ko kuma ku garzaya website ɗinmu a www.bakandamiya.com. Domin ci gaba da samun irin waɗannan bidiyoyi, ku yi subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa.